yanda zaki tarbi oganki, yanda zaki tarbi mai gidanki idan yayi tafiya. Bayan mai gida yayi tafiya, mata da yawa wasu suna gyara kansu kafin ya dawo. Suna gyara duk abin da suka san zai kankaro musu mutunci da kima. To idan har kika san mai gidanki zai dawo, kar ki bari duk wani abu na wai wanda zai kai idonsa ya ga babu daidai ko wani abu. To idan ya dawo kin tabbatar kin masa girki mai daɗi, kin kai mai ruwa ban ɗaki. To yanda za a yi ke fa za ki ci shi ba wai shi zai ci ki ba. Saboda dama kun daɗe kuna waya, ya dawo daga jiya, ya dawo da sha'awar ki, ke ma kuma kina muradinsa. Abubuwa dai da yawa, ke sha'awar ki ta tashi, shi ma ya tashi. Yana shigowa gida haka zaki ku yi wogin ɗin juna, ku sumbaci juna, ku yi waye tun kafin ya je ga wanka, ki yi waye ki yi waye. Haka za ku je bayan ya ci abinci kin kai mai ruwa ban ɗaki, ya yi wanka, sai kuma ki dawo ki tarbe shi. To a lokacin ke za ki ci shi ko kuma ya fara cin ki. Duk dai wanda kuka ga zai fi muku daɗi. Zaki mai doggy style ne, zaki durƙusa hannunki da kanki ya zama yayi ƙasa, nonuwanki sun yi ƙasa. Menene ƙasa? Yanda nononki zai yi ƙasa shine zaki durƙusa, yanda dai doggy style yanda kowa ya san shi. Zaki yi ƙasa ne da nonuwanki su yi ƙasa, ɗuwawunki kuma ƙugunki yayo sama ta inda zai fi daɗin ci, yanda zai fi daɗin ci ya shiga, yanda zai shiga yayi gwatsu. Bayan kun gama shafe-shafen nan fa amma kun yi wasa na ɗaga hankali, wasa na tada sha'awa, ku ɗau awa ɗaya kuna wasan ku, sannan ya zo ya hau kanki ko ki hau kansa. Amma fara yin wannan wanda za ku yi doggy style, wanda za ki durƙusa, shi kuma yana tsaye zai zo ya hau ya ringa cinki, yana cinki, yana cinki. Haka idan yayi ya gama sai ki ce to ya kwanta. Kai da ka dawo daga tafiya ka kwanta, yau ni zan ci ka, kaza da kaza, waye da waye. Yana kwanciya za ki zo ko ya kwanta ko kuma ya zo ku zauna a kan kujera guda ɗaya. Ya zo ya zauna, ki hau kansa. Dama kin zauna a cinyarsa amma ki tabbatar azzakarinsa ya lime cikin farjinki. To a nan fa za ki ringa cinsa, kina gwatsu kina cinsa, ki hau ki kawo ki hau. Shi kuma fa yana zaune amma ya kaɗan shingiɗa a kan katifa. Haka za ki ringa doka mai, kina ci kina baby na yi mishin ɗinka, waye da waye, dama so nake ka dawo, wallahi na ƙagu, dama gindi na ƙaiƙayi kullum yake min garuwa sai fitowa yake. Ina jin daɗin ka, ina jin kina yi kina duka, yana pat. A lokacin nan ba za ku san irin, saboda kun shiga tsananin shauƙi da jin daɗi, ba za ki san sanda zai kawo ba, ke ma ba za ki san sanda za ki kawo ba. Sai dai ki ji wani daɗi tun daga kwanyarki ya zararo har zuwa kan farjinki. To daga nan kin ga yayi miki kin masa, to sai kuma ku koma kan gado ku sake wani style ɗin, ko ku yi na rigingine ko kuma ki kwanta ki buɗe, ki ɗaga ƙafafinki ko ki buɗe ƙafafinki, ya zo ya shiga tsakankaninki, ya ta sha miki farji, ya yi ta sha. Maza da yawa ba su iya shan farji ba, amma in za ka sha farji ba wai kawai baki za ka sa ka yi ta kana kawai sha. Samu za ka yi ka sa harshenka a ciki a hankali kana yi kana jawo wannan ɗin nata, wannan leɓatun wanda ya haɗa mahaɗar farji da wannan, to kana jawo shi, wannan ɗan kaciyar ta kana jansa, sai ka saki, sai ka sa harshenka kai wasa sai ka kuma ja. Haka za ka yi ta yi. A haka dai ku kasance kun yi style fiye da ƙwaya 5 a ranar da oga ya dawo. Kun yi style fiye da 5. Kin ci shi ya ci ki, kin sha shi ya sha ki, kin yi waye, ku je ku yi wanka ku dawo ku zo ku kuma ɗorawa. Haka za ku yi ta yi har ba za ku san lokacin da bacci zai ɗauke ku ba. Za ki iya bari ma ya kwanta a kanki, farjinki, azzakarinsa yana cikin farjinki har bacci ya ɗauke ku. Wannan yana da matuƙar daɗi. 'Yar uwa ki tarbi oganki da wannan. Ki tarbi oganki da wannan. Idan har ya kasance ya yi tafiya, ki tarbe shi, ki ba shi kulawa.
yadda ya kamata, ya ji cewar ya dawo gida, ya ji cewar tafiyar da ya ashe ya bar daɗi. Haka za ku yi ta yi sai ya ji ma baya sha'awar ƙara wata tafiyar, ko idan zai yi tafiyar zai yi tunanin ya tafi da ke. Wannan shi ne.